Kina nufin duk abin da kika cikin ci a banza kenan? A'a, akwai wani kawuna mai ɗan dama zan kira shi. To sa lamba shi. Ke da wannan da kike ta ba mutane yan banza sai kiransu ake a banza? Hello? Hello? Yawwa mu muka dauki Fatsima. Fatsima? Gata. Hello kawu. Hello Fatsima? Na'am wallahi kawu. Dama kina nan? Kai ba dogon hira muka kira ba, mun yi kidnapping ɗinta ne. Za ka ba mu 100 mu sauko ta ko kuma mu kai ta. Yanzu? To wallahi ranka ya daɗe kaga yanzu nan halin da ake ciki kayana ne ma kwastam sun kama. To ya damu kai, za fa mu kashe ta fa wallahi. A haƙuri, ranka ya daɗe. Wallahi ni yanzu ma nan yanda ka gani yanzu cikun yanda zan kiliyarin gida nake yi tukunna in koma ma in sanya za a yi da magana kayana da ka samu. Dan ni tunani na ma da naga waya ta nake da hali ma ko Fatsiman za ta mun garanto ka ara mun naira 20,000 a cikin kuɗin in Allah ya da ni in naje na yi satilin gida na karɓo kwantena in na dawo har ƙari ma zan ma ranka ya daɗe. Waye zai baka 20 ɗin? Taimaka za ka yi ranka daɗe ka riƙe Faɗima a ninka za ta mun garanto ta isa garanto ta san har gidana. Kawu za su kashe ni fa. Ba za su kashe ki. Kai kun yi ban kwana da ita kun yi ban kwana.